sai mun ji sun ba mu abubuwa da yawa, sai sun ba mu kwaikwaye, sai sun ba ni madara da waye da waye da waye. Ana cikin lafiya. Na farko dai sun ba shi taki a wajen, dabbobin sun yi kashi a wajen. An samu taki ko samu taki ba? An samu taki. Na biyu su ma kuma kake sun tani sun kafa su sun zauna. Ka kyautawa kuma da suke wa 'ya'yanka. Su irin wannan abubuwan yanzu sun tafi. An samu wani bakin ciki a zuciyar muna ga mata 'yan uwanmu. Wanda ba wajen gana cewa Hausa Fulani, wanda ruwa ne ka gana cikin Hausa Fulani. Me yasa ke cewa Hausa Fulani? Ka san me ma'anar cewa Hausa Fulani? An samu auratayya. Sai ka ce bangaren mahaifiyata Hausa, bangaren mahaifina Fulani. Shi ne kai a ma'anar Hausa Fulani. Saboda auratayya da take tsakani. Yanzu duka kan yanzu duk ina ki. Yanzu kana ganin dan Fulani wajen kana kyamata sa. To dole sai an kawo ci gaba gaskiya, an samu da mutane sake yi. Tunda wani ga suna yanzu ba za ka ga wanda ya ga digiri. In Allah ya so ya dame wanda Allah ya sa ya yi succeed. Ka gane dan first class kenan wanda ya succeed a cikin su. Shi ne nake harkar POS. Shi ne succeed yake ganin kuɗi ko da shi yake fiya su. Ka fahimci na yi. Amma ga baki ɗaya abubuwan su bari shi ne kwasan kwata, shi ne gyaran kaza, shi ne gyaran kwalwaya da sauransu. Dan fis na shi ya gyara kwalwaya shi da yanzu a ci ya kamata a ci wanda diga yana ofis a wani. So duk wani abubuwan ne duk babu su. Ba a ɗaukar ma'aikata. Ba sannan kuma kuɗi ba sa mubin a cikin wajen talakawa. Yanzu da ce gwamnati ta san ta zo taimaki manoma. Ga gwamnati musu ba su da ba su kayan noma da ba su taki. A sako da shi ya dawo kamar 5,000 ko 5,500 buhu daya. Mutum daga wallahi tallahi yunwar wallahi shi kamar kituwa ta yi sauki ta kuma 200,200. Wallahi ta kuma 700 wannan daya. So amma ya siyo taki wani 35,000. Ya zo ya samu buhu daya. Nawa ake zai buhu daya 20,000 wani abu ce. Ba zai yi noma? Da yin dama in da kana zuwa kai ya banya a bayan kai. Zuwa ga ta kandas ba mai yin noma. Saboda me? Babu kuɗi, sannan taki ya yi tsada. Sai ga maganar ilimi da kake magana kan wannan ga maka wannan idan kuɗi suka yi ta mutane aka samu aikin yi sai an nemi wannan abubuwa aka rasa. Su kansu da dajin suke ɗaukar suke kidari da sun ajiye su za su ajiye. Tun da yanzu kidari ɗin ba ma iya kayan suke ba, yanzu iya ma sun fara yi. Da kuma na ji a rediyo an kama wani yaro sun kidari ɗin wani mutum suka buɗe ɗaya sun suke shi a ciki ana kama su da ƙyar sa tsaye shi cin gida 70,000. Duk da saboda soyayya cikin kudin aka kama su. Don haka irin wannan rashin aiki ne ke sa mutane suke yin wannan tunanin. Sai abu na biyu a bangaren ilimi. Bangaren ilimi yana da matuƙar amfani domin sai da ilimin ma za ka san waye. Sai ilimin ba za ka san me za ka gina ta gobe ka. In babu ilimin ba ne za ka je wallahi. Sai daga yan baka siyasa kun da a ce ku sami wani a baku yau a baku da kwanon da zuwa a ce ku je ku sha ku je ku cin wani. Aikin kenan. In da iya harkar ilimi ya buɗe harkar ilimi an da kima da mai yadda ya dace ana biyan sai albashi yadda ya dace ko Allah ya so yadda tsarin koyarwa zai dawo sabo an gyara makarantu inda na ga nan jihar Kano yana kan wannan kokarin ganin gyara makarantu amma yanzu akwai a cikin kaso 100 har yanzu kaso 30 ba. To a daure gwamnati dawo ta mai da hankali harkar ilimin yara da matuƙar amfani ba kamar sai ga yaro ana haifar yara yan solo suna koyarwa da sauran sai nesa babu komai a cikin kuma wasu ba karatu a cikin su. Yanzu kana kuɗi suka yi kayan kankan private yanzu karar private su kuɗi wahala ka samu zaka biya kuɗin tam wata uku kenan wata uku shi ne tam ɗaya zai wahala ga an samu matashi da zai iya biya wata sun naira 40,000 a tam a wata uku. To wani bai samu 40,000 a wata uku me zai ce kasa za su ci zuba a yayin sai makaranta shi aka ta ganin yara a kula kan cakan titi. Wani ya so family plan amma saka kuɗi da dole zai yi family da kyauta miki bada dole family plan amma in ta kace ka siya in ta kawai 3,000 ka gaya mai wani ina zan bari zuwa gobe in na fita na samu na abin da yazo a samu da samu zin sa da matarsa a zuwa ƙara haifar yaro sai a zo a cewa mu arewa mun fi haihuwa kamar kuma kai bayan komai na harkar da haka plan ma shi ma ya tsada. Akwai gyaraki da yawa harkar asibitoci ya kamata shi ma duba ga wannan domin akwai ga mutane da sake mutuwa rashin lafiya da sauransu cututtuka ga sunan ko ta ina ya kamata a karkato yanzu da mafita ne ta kake bukata a halin yanzu tsaro ilimi lafiya an inganta masa wannan sai san su ga samun da sai sata sai sata su iya wannan ma sun tara kake bukata ake shi. Da akwai kungiya ta social media wanda suke kiran kansu na gwagwarmaya wadda sai ka shiga
ka zama ɗaya daga cikinsu sai ka ji yadda suke gudanar da al'amuransu bai yi kama da gwagwarmaya don ceto kasar Najeriya ko yancinta ba, wani kira za ka iya yi wa wayannan ƙungiyoyi? Wannan ƙungiyoyi da kake kira ƙungiyoyi ba ƙungiyoyi ba ne, self interest suna su ne kawai domin kansu. Kafin shi ne za a zo ne kawai don samun kuɗin, don an samu kuɗin su raba tsakaninsu, ba wai ci gaban suke so ba, bukatar suke dubawa. Domin ƙungiyoyi da ma sun nemi mai tarayya da su, amma abin da yake fata bai sun bai mai hukunci da zarar mutum wani fokus bayan nan bayan mutum to da bayan abinci bisa wani doku ba za mu ci musu a'a za mu abin da su ba, amma ba za mu kulla halakar su. za mu tuba ba maya ce ba ma neman yana biyar kowa talaka, amma za mu zo da kuma sa da karamin ciki daga halin da ke ciki. Wannan a shirye muke, kuma muna kira ga manyan shugabanni wanda suke son gyara a wannan mari. Ba wai muna kawo bara bane, amma aka ce hannu ɗaya bai ɗaukar jika ake cewa da Hausa, so dole sai sun sa hannu a cikin wani tafiya, sun ba mu dama, saboda za ka wani abubuwan ka shiga lokal gama wai wasu na kan da za a yi bashi kuma da suna kan wata kungiyoyi da sauransu wanda suke da irin irin namu, ka gani sai da ƙwarin gwiwa irin namu, suke da manufofi irin namu. Idan su ne mu dole ga kuma ziyara da sauransu don mu je mu ƙara musu ƙaimi wajen tafiyar su. So muna kira ga mahukunta ko kuma shugabanni wanda suke son ganin an samu wannan gyaran na wannan abubuwan fitowa dole sai da matasa. So muna kira ga gare su su ba mu goyon baya, su kare mana hoɓɓasa, sannan kuma kofa mu duk wani matashi masu kungiya, kuma ba ku da kungiya muna cikin kungiya, dan za mu zo mu gaba ɗaya don mu ceto wannan ƙasa ta mu Najeriya ba ɗaya. Dakta, yanzu wani sako za ka iya mika wa fadar shugaban ƙasa? Sakon da zan tura zuwa fadar shugaban ƙasa shine a tsoron Allah. Wannan kalma hagu na duk kuma wani shigo cikin kwallon musulmi ga masa ya ji tsoron Allah. Wannan kiwo ne aka baka, duk abin da aka ce kai shugaba ne to kar an baka kiwo, kuma wannan kiwon Allah ya tambaye ka na gobe kiyama. Gaskiya ne. Shi shugabanci abu ne mai kyau, in ka ɗauko turbar gyara shi za ka shiga aljanna, amma idan ka ɗauko turbar ta wani ɓangare kuwa wannan daman direct proportional tuta jahannama kan nufi a bana. So muna gira ga mai shugaban ƙasa da ya duba wannan lamarin, ya taimake mu ya ga halin da ake ciki, a gyara tsarin demokuraɗiyya, komai da daidai kamar yadda aka so shi kansa ya samu a yanzu. So ya duba Allah ya duba mai da abin da ya kuma kai a bakin demokuraɗiyya, a dawo tafiya daidai wajen yadda ake yi da a zo in Allah ya bashi ya yi na biyu, ko kuma Allah ya bashi da wasu to mai addu'a Allah ya sa shi ne fi alkhairi. Ina mai kira da shugaban ƙasa Allah ya duba, sannan kuma rashin wannan tsaro a duba rashin wannan tsaro a taimake mu, ba dan kuma ba sai dan Allah ne ya baka dama, ko ba dan kuma baka dama nan ba dan ka taimake mu. Muna roƙon ga shugaban ƙasa ya duba wani lamari na harkar tsaron nan, ya ƙara ba ƙaimi wurin harkar tsaron nan, sannan kuma harkar taki na manoma a taimake su a ɗan sau taki ya sauƙi da su iya ci da kansu ba ma su je kasuwa sun siya ba. Allah ya mana jagora, Allah kuma sai dukkanin wani masifa da bala'i da ke tukaro, Allah ya mantsare ita, Allah ya ba mu ke shugabanci na gari, sai dukkanin wani sharri mai sharri. Wani fata kake yi wa jihar Kano? Ina mana fatan alkhairi a koda yaushe, domin jiha ta ce, ba ga jiha ta ma'ayyance mahaifa ta ce, domin ɗan Kano ne, iyaye na kan aka fi su, iyaye na kan aka fi su, kafin zuwa kan aka fi su. So ina kira ga mahukunta gaba da wayar da kan kuma akan zaman lafiya, wannan sasistan da ake da wannan abubuwan da ake yi a nan gaba da tarbiyyar yara ana jin sa a jiki, kar a ga yadda na fara shaye-shaye, kar a wulakanta shi, a ja shi a jiki, har da abin da yake bakin wani, a raba shi da abokan da yake tare da. To duk wannan abubuwan shi ke kawo wannan lalacewa ta gwajewa kuma wanda gwamnati mun sani gwamnatin Kano tana iya bakin kokarinta sosai da sosai. Muna godiya kuma Allah saka alheri da wannan kulawa da ake bawa jiha da karfin gwiwa da ake bawa shugabanni da masu damara, yan sanda ke da civil defense da ke basu wani dama suke bamu tsaro sosai da sosai. Alhamdulillah muna godiya, muna fatan Allah ya sa ya daure a ci gaba da kawo mana canji dama cikin wannan jiha ta mai albarka.
domin gaskiya ba mu abin da mu ce wannan shugabanci na jihar Kano sai fatan alkhairi Allah ya taimake su gaba ki da zo da mu kasar mu